Assalamu alaikum masoyiya mai kyan kwalliya. San kiyaman nemin aka fadar kugun zuciya ki daure ni ma ki bani dama ko guda daya. Batun kauna ne ya zo da ni magana da gaskiya, in kin yarda ki so ni sai bakin ji masoyiya. Ba ke fawa ga duniya na shiga damuwa. Shin wane ne kai ma kake damuna kuma? Ki na yawon duniya bar kallo na tsoho. Na je ababar Maris na kwan a Legas bakin ruwa, ki bi ni mu dan zagaya domin more rayuwa. An yi dattijan buri an yi dattijan banza, kamar kai tsoho kana da dai siffar gwaza. Aka su baye gardama kabar nan kai banza, har da sa ai maka lugude a karya kafar dama. Keli baba ta ai na sani da bona ce ke ai tun ina a gida can ina karatu to ai da kin gari ustas ne sanan fa malam ne ai da alƙawar zan sauka har ne 80 to ai da 20 ya rage ni kawai na sauke su gaba daya. Kamshin turaren ki na ji na kasa komai fa a duniya, dan Allah ki rike ni da amana bisa gaskiya. Daga jin maganar ka sani akwai siffar wawa, ni sassi ne babu tu na kare to ai kuwa. Ke ki dan ji bayani ki dan ji soyayyar gaskiya, kina fa da kyau yar fara sannan kin iya dariya. Ni ma ni san ka fakiri ni na fi son mai naira, mai farar mota ga baki na tinta ga dukiya. Sati ɗaya za ya kai ni indiya mi rayuwa. Yalo dan gwata babuwa ka ce mai a garuruwa, a sauko da abubuwa zakar da na bada an raba wa fakirai kuwa. Ka dau miliyan 50 ka kashe ba wata damuwa, na baka kyauta ne dai saboda kaunar mu ta yan uwa. Aba abun so na dan fari nishaɗin duka rayuwa, rashin ka garin in na yo na san zai sa damuwa. Ina yin kaunar ka 100% dan uwa, ba kai sai na mace gare ni ka zama garkuwa. Wai ashe zaki rabauta ke da kyauta ta yar uwa. Za na baki kuɗi kin ga kin yi sa'a sosai kuwa, amma ina sauri za na je Abuja mitin ne kuwa. Gashi ban da kuɗi ban wayar ki in sa miki yar uwa, ko miliyan 60 kin ga kan na dawo ki a sha ruwa.